Production. Kurmar rayuwa, kurmar rayuwa, kurmar rayuwa. Kurmar rayuwa akwai wani abu dan baki. Kurmar rayuwa ciki bata da dan fari. Kurmar rayuwa tana kauda farin ciki. Kurmar rayuwa tana ta da gunaguni. Kurmar rayuwa tana kawo damuwa. Kurmar rayuwa tana karo dimuwa. Kurmar rayuwa tana karo dimuwa. Kurmar rayuwa, kurmar rayuwa. Ku zo ku ji labarina, wannan abu bai daɗi ba. Wannan abu na damuna tun kafin tafiya ta yi nisa. An shirya ai mun cuta, amma Allah bai so ba. Ita cuta linzami ce in ka wurga sai ta janyo. Haka alkairi dango ne in ka dona sai ya dako. Daɗin tafiya da masoyi shine zai share ma kuka.